To jama'a kamar yadda kuke iya gani nan ita ce kasuwar ragunan sallah a birnin Santambul na ƙasar Turkiya. Saɓanin yadda irin namu na gida suke waɗanda ake bari yashi akan tituna rana da ruwa na bugun su. A ƙasar Turkiya ba ko ina bane aka yadda a rinka sai da dabbobi. Akwai wasu wurare keɓantattu masu lasi inda waɗannan dabbobi suke a kyakkyawan yanayi. Rago shi sunansa Koch, ita kuma tinkiya sunanta Kuyun. Idan mutum yana son ya yi yankan sallah wanda ake kira da kurban a kuma yanayin sallah wanda ake kira da bairam, mutum zai zo wannan wuri ne ya zaɓi dabbar da yake so sai a ɗora masa ita bisa sikeli. Iya nauyin dabba iya tsadarta, kamar yadda kuke iya gani wannan shine sikelin. Dabbobi a wannan wuri suna da tsada domin sukan kama daga akalla naira 250,000 zuwa naira miliyan 1. Idan mutum ya zaɓi dabbar sai a yi mata zane sai a keɓance ta da sauran dabbobin da ba a saida ba. Sannan ba a ko'ina ba ne aka yadda a yi yankan sallah ko kuma mutum ya aje dabba, ko ka saya a nan za ka batta. A nan wuraren ne kamar yadda kuke iya gani ake yanka dabba idan lokacin yanka ya yi sai a aika ma mutum da naman gida.